خير الخلق
فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفمي مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم لو ناسبت قدره اياته عظما ايسمو سرمني مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم كتي لم يمتهن حدمات عاي الاكول به حرصا علينا فلم نرطب ولم نيم مولاي صلي خير الخلق كلهم عاي الورى فهم معناه فليس يرى للقرب والبعد فيه غير منفهم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتكل طرف من عممي مولاي صلي خليفة سانوسي لاميدو ga dan wadan da suka suka rako shi daga ciki za a musu wasu tambayoyi su duba wani suka ciyo gaba wani irin tsari ne akwai kuma yana da dalilin wannan ziyarta nasa to shine madan zai saka fada mana sunanka sannan ka ci gaba da bada bayani a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salatu wa atammu at-taslimi ala sayyidina muhammadil fatih al khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim alhamdulillahi yanwa kamar yadda ake gani ga mu a babban filin saukar jiragen sama na wannan babban kasa wato Ghana dake cikin wannan headquarter ta Accra na'am tuka international na'am saboda haka ga mu ne mun baro Najeriya mun fara yau gaba domin mu tare wannan babban khalifa namu kuma sarkin Kano na 14 khalifa Muhammad Sanusi Allah tabaraka wa ta'ala kara masa lafiya mun yau gaba tun safe mun zo manga irin tsare-tsaren su tsare-tsare yayi kyau kamar yadda ake gani ga sarakuna ga shehunnai ga attajire ga manyan mutane wanda suka fito na wannan gari domin tarbi khalifan mu sarkin mu shugaban mu jagoran dariƙar tijaniya na Najeriya baki ɗaya da Afrika insha Allah za mu tare shi a wannan wuri mai albarka filin sauka da jiragen sama na garin Accra dake cikin Ghana alhamdulillah za mu saurari shirye-shirye daga bakin wato muqaddam malam Sheikh Malam Muaz daga Lagos da muka to tare da shi to a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa ba'd assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kaman yanda sheikhun mu kuma babban hadimi na wannan farfajiya na khalifa Sharif Abubakar wanda su ne suke kai kawo a cikin lamarin Maulan mu Khalifa kuma Sarki Khalifa wanda a cikin shirye-shiryen saukan Khalifa yanzu jirgi ya sauka saura yanzu jama'a su yi maraba da zuwan sa bayan an tarbe shi a wannan wuri an kai shi masauki zuwa bayan la'asar akwai wazifa da za a yi a babban wato stadium nan na wato na Chief Imam mai suna Sharbutu Stadium inda ko kuma Sharbutu Complex inda za a je a zauna a yi wazifa daga karfe 5 zuwa magariba bayan mun bar Kutuka International Airport wacce take Accra daga nan kuma Khalifa zai je huta gobe da safe zuwa karfe 10 za mu hadu a Kanda Mosque wanda ke cikin birnin Accra babban masallaci na Ghana gaba daya inda Chief Imam ke bada sallah Maulan mu Khalifa kuma sarki na 14 zai yi lecture ta musamman a cikin wannan wato masallaci mai dimbin albarka bayan nan kuma GB ranar Alhamis zai tattaki daga Accra zuwa birnin Kumashi inda kuma akwai shirye-shirye masu yawa wanda za a yi a can Kumashi da fatan wannan haduwa da wannan shigowa na wannan babban sarki babban khalifa
zai zo ya zama albarka ga duk faida da tijaniya da musulunci gaba daya ya zama albarka gare su wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh to a wata kila za ka karanta sauran bayani saboda irin wannan ziyarta na babban bako kamar irin wannan matsayin sa matsayi ne madaukaki ana itirafi da shi a Najeriya sannan a duniya ga baki daya shugowar sa a Ghana akan wannan madadin ya kake jin ma'anan sa ya kake jin ma'anan sa da amfanin sa ga musulman Ghana da musulman Najeriya sannan ma da Africa gaba daya amfanin sa amfanin wannan haduwa ya kai kakakin chief imam mai suna malam Armiyau Allah saka ma da alkhairi wannan ma'anan wannan zuwa da ziyara da Khalifa zai yi yana bada ma'anan hadin kai da ci gaba na musulunci yanda za a san cewa mu musulmai musamman mu tarikan sufaye karkashin jagorancin Maulana Musa Tijani da Khalifa sa Maulana Musa Ibrahim mu masu kira ne zuwa ga hadin kai da son juna da zaman lafiya sannan akwai alaka da Maulana Musa Ibrahim ya hada a failan sa alaka tsakanin Najeriya da Ghana tuntuni har ma yayi rahila a rahilar sa ya ambaci kabilu daban-daban tun daga abin da ya kama da Hausawa wanda yayi alƙadda wannan wato ainihin sarakunan gargajiya da kuma waɗannan yare da kuma kabilun da ke Najeriya irin Yarbawa Hausawa da sauransu wannan na nuna wannan abin asali ne in yau Khalifa zai shigo wurin wanda shi Khalifa nan Khalifa ne na Tijaniya Khalifa ne kuma na Faidan Shehu Ibrahim kaman yazo ya karasa abin da Shehu Ibrahim ya assasa ne wanda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala da ma ya riga ya fadi yana cewa ubar visual jil jadid misala na bar misali ne ga sabon zamani to sabon zamanin ya bayyana jil jadid din kenan Khalifa kuma ya dau daga inda Shehu ya aje Allah kuma ya tabbatar mana da alkhairi amin amin Tijaniya na kasar Najeriya sannan kuma sarkin Kano na 14 Alhaji Sanusi Lamido Sanusi kuma Allah ya sauko da shi lafiya muna godewa Allah muna bukatan in an bude jirgi yanda za a iya sauko zai tarbi sarakuna in za ka tsayi wanda muke yi muna jiran shi ya zo ka gashi zuwa chief imam da shi suna hanya zuwa mu muna tsayi nan muna jira mun gode assalamu alaikum kinu huwa la شفاعته لكل هول من العوالم مقتام مولاي صل وسلم دائما من أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصل مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم فاك النبيين في
خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم يا مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم وكلهم رسول الله ملتمس غرفا من البحر او رشفا من الديم يا مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم وواقفون لديه عند هديهم من نقطة العلم او من شكلة الحكم يا مولاي صل وسلم صورته ثم استفاه حبيبا بارئ النسم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم منزه عن شريك في محاسنه غير منقسم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم دامت دعاه النصارى في نبيهم وقم بما شئت قدحا في وعدك مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وانسوا إلى ذاته ما شئت من شرف وانسوا إلى قدره ما شئت من عظم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفمي مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم لو ناسبت قدره آياته عظما أيسمو حين يدعى دارس الرمم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم كشي لم يمتهن حدمات عيا الاكول به حرصا علي فلم نرتب ولم نيم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم عيا الورى فهم ما له فليس للقرب والبعد فيه غير منفهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتكل طرفا من عمم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم فكيف يدرك في الدنيا حقيقته كوم النعم تسلوا عنه بالحلم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم فمبلغ العلم فيه انه بشر وانه خير خلق الله كلهم.